gwamnatin ƙasar Pakistan ta hannun ministan harkokin wajen Pakistan wato sun yi mummunan gargaɗi ga ƙasar Isra'ila. Pakistan ta ce muddin Isra'ila ta saki ta taɓa ofishin jakadancinta da ke birnin Tehran a ƙasar Iran, to babu ƙaƙƙautawa za ta kai hari Isra'ila, kuma za ta yi ma Isra'ila taɓa wanda ba wanda ya taɓa mata irinta. Wato ma'aikatar harkokin wajen na Pakistan ta ce Isra'ila ta kai hari gab da ofishin jakadancin ƙasar Iran, kuma tamkar gargaɗi take ma ta kai hari ofishin jakadancin ƙasar Pakistan a birnin Tehran, kuma tamkar gargaɗi ne take ma Pakistan. To Isra'ila ta sani cewa ƙasar Pakistan ba a Qatar ba ce, ƙasar Pakistan ba Falastinu ba ne, kuma ba Lebanon ba ne. Saboda haka muddin ta sake ta taɓa ofishin jakadancinta da ke birnin Tehran, ko ta kashe wani jami'in jakadancin ƙasar Pakistan, to ta kwanda sanin cewa birnin Tel Aviv zai karɓi bakuncin bama-bamai daga ƙasar Pakistan. Wato gwamnatin Pakistan ta ce ba tare da wani ɓata lokaci ba, kuma ba wata ƙasa a duniya da ta isa ta hana ta kai hare-hare Isra'ila. Kada ku manta, Pakistan tana da makamin nukiliya, tana da kariya, kuma tana da ƙarfin makamai na sama ta ƙasa ta ko'ina a duk cikin ƙasashen musulmai na duniya ba mai ƙarfin Pakistan. Pakistan ta ce ba ta wasa da yara, shine maganan gaskiya. Isra'ila ta shiga taitayinta, za ta yi maganinta. Ku je Play Store ku sauke manhajarmu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai ƙarfi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Isra'ila? Shin te gangancin kai hari a Ministan harkokin wajen Iran wato Sayyid Abbas Arakci ya gargadi mazauna kusa da manyan kamfanonin Isra'ila na karafa da kamfanonin da ke sarrafa wasu abubuwa da suka shafi motoci da sauransu. Bayan hari mummuna da ƙasar Isra'ila ta kai ma Iran a Kandab Heavy Water Reactor, wato wani wuri ne na sarrafa makamin na sarrafa sinadarin uranium a ƙasar Iran da manyan kamfanonin sarrafa ƙarafa na Iran, wanda yake da Mubaraka Steel Company da ke Isfahan, sai Khuzestan Steel Company da ke nan yankin Khuzestan a ƙasar Iran. Wato gwamnatin Iran ta ce Isra'ila za ta ɗanɗana kuɗanta akan wannan hare-hare da ta kai, kuma ta ce ta zargi Amurka da haɗin baki da Isra'ila kan kai wannan harin, bayan Amurka ta ce ta dakatar da kai irin wa'innan hare-hare a kan kamfanoni ko wurare masu mahimmanci a ƙasar Iran har wasu kwanaki. Wato gwamnatin na Iran ta ce duk wanda yake kusa da wa'innan wurare a ƙasar Isra'ila ya bar wurin ba tare da ɓata lokaci ba, don daga kowane lokaci za ta ƙaddamar da hare-hare akan manyan kamfanoni na ƙasar Isra'ila. Ku je Play Store ku sauke manhajarmu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.